Ku mana subscribe a tashar DJ Nice TV sannan ku danna alamar ƙara. A Fresh Emia me yake faruwa ne? Ni ba sani ba. Ba sani ba kuma ka ce da alama an fusata mana kai kenan. Ni ba sani ba. Ka Fresh Emia duk wannan wasan ya wuce. Yanzu dai ka faɗa min abin da ya faru. Ni ba sani ba. A yau da alamu gaskiya ka fi koyaushe zafi. Yanzu dai wani shawara zaka ba shugabannin ƙasar nan? Na gaji da baku shawaran asara. Kai, wa Fresh Emia yau ya kake maka interview din nan? Ni ma fa jan wuyan nan ne. Na fada kuna ji amma ku ki ku gyara. Gyara insha Allah za a yi shi Fresh Emia. Da ni da ku da kowa ya fara. Ban fahimta ba. Me za mu fara akwai mai bakin magana? Bin Allah sau da kafa. Ai bin Allah kullun a cikin shi miki. Mata ya kasa za ta canza akuyan luwadi. Luwadi kuma. To Allah ya dare mu. Su kuma masu yi Allah shirye su. In masu shiruwa ne. Wai yanzu zina aka sa wa suna ado. Kash kai dai bari. Ni ma abin ya ɗaya na so samun zuciya. Idan ki cika a ganki kina ma ne. Madugo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kyauta tu. Yo to kai da ka rubuta kaddara ka da hannunka. Wannan gaskiya ne Fresh Emia. Ni kai na yanzu rubutawa nake. Ka ga masu bola kiri ya ci ubanka. Ya ci uban wasu dai, amma insha Allah bar da mu. Amma Fresh Emia, kasan nan insha Allah ta kusa gyaruwa. Ni fa kasar nan ban hangi gyara ba. To yanzu dai sakon nan zuwa ina kake so ya je? Wannan sakon masu mulki na bashi kwana da yunwa mutum da ya sai an tuhume shi. To Allah ya sa dai mu dace. Yanzu dai kun ji sakon Fresh a kuma bakin magana. Wai bashi izini dan Allah Alhaji kai hakuri. Kamar ya, sai ma an bashi izini kenan. Malam kai kuma kukan me kake? Kukan daɗi nake da munna. Ka ce kai ma ka ji daɗin waƙar da Fresh Emia yake nan. Tarab, rufe mun baki. To Allah ubangiji ya gyara mana ƙasar mu, ya dawo mana da zaman lafiya baki ɗaya. Amin.